Sarauniya TV, tashar al'umma. Iya zance je ka gwada shi ga wadda ta sanyo dan kwali. Rike sauri ba ne in kaji gare ka na zo da farar aniya dan kai na ka sanyo dan kwali. Sankiya ta barina kuma yin sa ba zan daina ba, ko za a kashe ni sau ɗari ke zan wa maraba. Shi wancan barshi na san ba yanki yake ba, kuma a kalamai a gare ki ba zai iya yi ba. Yaudarar ki ya zo yi da zarar kin yi maraba, to ki bar shi ki ɗauken ni ne mai san ki a raina tun asali. Zantuka da kalamai na ki a raina suna da haɗa min. Zo ki bani zumar so kan harshe na ki ɗan lasa min. Bani miki riko na sakina ki kaɗai ki kai min. Ni ma kai kaɗai na fahimta, na rage hujjata. Na kira ka masoyina, kai na baiwa amanata. Zan rike ki da gaske don ba wata sai ke. Zinariya ce a gurina, ban so ki shige wani hali. Ki na zauce ni da ke taho baranci. Kana da haɗa ne kadda ka bar wata jaimin kwace. To ki sha kore minki inda yini ne ina son mai kyan hali. Sarauniya TV, tashar al'umma.